Azurfa Radio, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Radio. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Radio, muryar zamani. Tsarewar da aka yi wa editan jaridar Le Courrier Ali Sumana a tsawon kwanaki biyu a ofishin 'yan sandan feshi da kullewar da ake ci gaba da yi wa 'yar jarida Samira Sabu yau sama da wata guda dukkansu saboda ba da labarin da ya shafi handamar kudaden makamai wani al'amari ne da ya tayar da hankalin kungiyar Reporters Sans Frontières domin a cewarta babban targaɗe ne ga 'yancin aikin 'yan jarida. Sakataren yaɗa labaran cibiyar 'yan jarida ta Maison de la Presse Suleiman Umar Bura na mai jan hankula akan illolin kama 'yan jarida akan aiki. Abu guda za a yi akari da shi, kun ga bana Nijar ta samu ci gaba a sakamakon da 'yar sarkin ta hudo da wani maki 6. Kenan tun da wannan abun ya abku kusan da cewa raporkin ko ku sakamakon da zai huto na shekara 2020 dole an ja baya. To sai dai ministan watsa labaran jamhuriyar Nijar Salisu Muhammadu Habi na ganin akwai rashin fahimtar ainihin dalilan kama waɗannan 'yan jarida. Shi Ali Sumana da an kama shi akwai abubuwan da ya nuna cewa shi da kai ne ba abubuwa na wanda ya dan su cuta wani ba. Ya ba da labari na an kwallafa cikin inda bai kamata ba. An ka kire su wurin shari'a nan da nan an ka bai ma sai nesa ba an ka ce to an sallame shi ko. Na biyu kuma ita ko Samira Sabo ita ma tana fuskar shari'a. Samira ba da gwamnati take da matsala ba. Samira tana da matsala da wani ɗan ƙasa wanda aka ganin an cuce shi da ake kira Sani Muhammadu. 'Yancin aikin 'yan jarida da 'yancin faɗin albarkacin baki na matsayin ma'aunin mizanin demokradiyya a ƙasa wanda kuma ke shafar daraja da kimarta a idon duniya, saboda haka ya zama wajibi hukumomi su kiyaye. 'Yancin na jarida da shi ne ma demokrasi take tafiya tun da ke bayawa a raba demokrasi da aikin jarida, kuma demokrasi ne ma mun zo lokacin da za a shige ta tunda in aka yi demokrasi ana yin zancen zaɓe. In dai wani lokacin da muke tunkara a ce wannan inci na 'yan jarida ba a yi ba garin turkin shi, to rama akwai matsala. Sunan Nijar dole ne a rika kiran shi a cikin ƙasashen duniya. Gwamnatin ta Nijar ta jaddada aniyar ci gaba da sakin ragama don ganin 'yan jarida sun gudanar da aikin su ba tare da wata musgunawa ba. Wallahi tillahi ni kamar ɗan jarida ne yau inda babu incin magana Nijar ni kaina ba ne zama cikin ƙasar ka. Tunda ni kaina mutum ne wanda ka so shi magana ya hudu abin da ga dama. Amma bai yarda ba kuma ko da mutum ya hudu abin da ga dama a cikin kai shi gidan kasu a wannan ba za mu yarda ba ya zamanto bai taka doka ba. Nan ne gwamnatinmu na Nijar shugaban kasa da faransa da gwamnati mun tabbatar cewa insha Allah harbi za mu kare duk ɗan jaridar da faɗin gaskiya. A makon jiya jaridar Le Courrier ta ruwaito cewa wasu daga cikin mutanen da suka wawure kuɗaɗen ma'aikatar tsaro sun fara yunkurin ramka waɗannan kuɗaɗe a maimakon su gurfana gaban alkali. Labarin da ya karaɗe kafafen sada zumunta abin da ya sa 'yan sanda suka tsare editan jaridar Ali Sumana kafin daga bisani alkali ya sallame shi, yayin da a farkon makon nan Samira Sabu ta gurfana a gaban kotu inda alkali mai zargi ya buƙaci a yi mata ɗauri na tsawon makonni 5 da biyan tarar miliyan 1 na sefa a shari'ar da ke tsakaninta da ɗan shugaban ƙasar Nijar Mamman Sani Isu Muhammadu saboda zarginsa da hannu a badakalar kuɗaɗen makamai. Sule Mummuni.